ta ihu su ma basu ci ba ya hana yaran yace sai uwata da ubana sun tahi sun tuwa wallahi kafin na bako san da iyayen suka farka ka duba tausayi irin na yaro ka duba rahin ji irin na yaro ka duba yaro yadda bai san babu ba bai san an hana shi ba ka dake shi ya dawo amma Allah ya hana su yace ba zan ba kowa ba a cikin ku sai uwata da ubana sun ci kafin ku ci san da iyayen suka farka ya ba su suka ci suka sha suka kohi suka koma bacci sannan ya je ba wa yara yace ya Allah in nayi haka ne dan neman yardar ka to yau ina da bukata Allah ka biya min bukata wannan bawan Allah ya daga hannu roki Allah cewa Allah ka bude mu kawai yana sauke hannunsa sai dutse ya kauce daidai da abin da ya roki Allah Allah ya masa daya daga cikin su kuma yar babban sa ne tazo neman bukata yace ba zai bata ba sai ya kwanta da ita tace ba za ta iya ba ta tafi ta ƙara dawowa yace fa ba zai bata komai ba sai ta yadda ta tafi ta ƙara dawowa daga ƙarshe dai da taga ba zai bata ba sai bukatar sa ta biya tace ta yadda san da ya daidaita a kanta zai yi zina da ita sai ta masa wa'azi tace bawan Allah ka ji tsoron Allah kar ka sanya zoban da ba haƙƙinka bane ba kar ka yadda ka sanya zobe ko ka cire zoban da ba haƙƙinka bane tamar Hausa ta masa nasiha yace yana jin wannan magana sai rawar jiki da karkarwa ta kama shi dama Allah yace innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna na rantsi da Allah in dai kai baka cikin musulman da za a jawa aya ka bar abin da kake yi a jama hadisi ka bar abin da kake yi ka sauko daga fushinka ka bar wannan aikin sako in dai baka cikin irin wannan musulman to kai mutumin banza ne binas al-ayati wa binas hadith rasulillah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mu'minai na gaskiya su ne waɗanda idan